Muktar sannu da zuwa. Sannu Hajiya. Lafiya kika kira ni kiran gaggawa haka da sassafe? Wallahi abin da ya sa Muktar na kirawo ga kasantin da Alhaji ya rasu. Na fita ma bana iya yin ta. Saboda wannan ya ce tsegumi ba wanda bana gani a unguwan nan. Shi ne na kirawo ka bani shawara. Ai wato Hajiya, tsegumi da munafunci a unguwan nan ba irin wanda ba za ki gani ba. Wallahi za ki ta ganin shi. Abu da ya kamata ki kin ga tunda Alhaji ya rasu kamata yayi yanzu ki samu wanda zaki aura ya zamana kina da aure. Allah mu kutar. Shine ai abin da zaki. To yanzu in zan yi auren wa kake ganin zan aura? Saurayi ko ba ne auren? Hajjaji kenan. Idan kika tashi yin aure kamata yayi ki samu saurayi. Kin ga ke biki tsufa ba. Wallahi. Biki tsufa ba sai ki samu saurayi daidai da ke ki aure. Akwai wani abokina sunansa Usman. Rayuwar shi ta yi daidai da taki. Ina tunanin in dai kika samu kika aure shi komai ya sha. Allah. Alƙur'an. Me labarin nashi? To, abin da ya faru da shi shine kusan shekara 2 baya da suka wuce. Kin san da ke ina zuwa ƙauye in dawo. To a can yake, amma kuma gidansu yana nan. Dan yanzu haka ya dawo nan. Abin da ya faru da shi anan shine wannan shine abin da ya faru da shi kuma ina tunanin in dai kin aure shi rayuwarki za ta yi daidai da tasa. Yanzu ni ba ma a ba ajje wannan magana. Yanzu ka tashi duk inda yake ka je ka nemo min shi. Duk inda yake a nemo min shi. Ba na son abin nan ya nesa. An gama Hajiya. Ba na son ya nesa. Ai sai yanda kika ce har yanzu rayuwarki za ta da fresh. To a je a nemo min shi. Ba na son mu fitar abin nan ya nisa mu fitar. Tashi ka tafi. To shikenan ba damuwa ta. Duk yanda ake ciki dai kawai. Mukutar nawa, shi yasa fa nake son in kirawo ka. Ba na son fa ya dade, ba na so dan Allah ka tafi. Ka gaida gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Mutar. Ya ne? Ya kake? Kai ne lafiya? Tagumin me kake yi? Allah kai dai bari mu kuta. Gaba ɗaya abubuwa ne sun bu gaba ɗaya sun dagule mu. Tun da matata ta mutu Zainab, gaba ɗaya abubuwa suka bi suka dagule mun tunani da sauransu. Bayan kuma na dawo gida Hajiya ta same ni taimun nasiha taimun faɗa. Su abin da ta gaya mun ne sai tsorata ni. Hakan ne yake sa ko da yaushe za ka ga na zo na zauna bani da wani aiki sai ta zo. Tom, abin da nake so da kai a nan shine na ji duk abubuwan da suka faru a game da Zainab, kuma bai kamata a ce har yanzu ka zauna kana ta wannan tunanin ba. Tunda a ce har ka baro can ka dawo nan har yanzu sai tunanin nan kake yi. Akwai wata Hajiya Aisha wacce tare muke da ita a nan, kusan a gidanta nake zaune ma. Ɗazu mun zauna yanzu haka daga ganni daga gidanta nake. To mun zauna mun tattauna da ita, mijinta ya rasu sannan kuma ba tsohuwa bace ba, kusan budurwa ce, tana da miji ya rasu ya barta da dukiya tarin yawa. Ina so ka ji ni da kunnen basira. Mun yi magana da ita saboda maganganu na 'yan unguwa da ake maganganu masu zuwa su je su dawo. Tana so ta samu wanda za ta aura. Ni kuma kaga a matsayina na wanda yake tare da ita, hakan ne ya saka naga duk duniya ba shawarar da ya kamata in bata. Na yi duba da cewa kai abokina ne, tare muke da kai. Na ce kawai akwai wani abokina ya kamata a ce shi kika aura. Ina yi ma tabbacin idan ta aure ka ka huta, za ka ji daɗi, za ka more, ga kuɗi ga mahalli. Ai kawai ka aure ta. So amma Mukutar kana ganin irin wannan auren ko babu matsala a ciki? Ai ba wata damuwa a wannan. Ai in dai ka aure ta ina gaya ma ba wata damuwa. Ka matsalar ka ta kau. Kai ni ba za ka ji fa in gaya ma. Haka na ce mata ma ka amince. Haka na ce mata kafin mi magana da na ce mata ta aure, za ta aure ka
kai kuma ka ce ka amince. Kawai abin da nake so da kai anan shine kawai ka ce ka amince, yardarka kawai nake bukata. Ka sha kwana wallahi. Shikenan babu damuwa. Na san ba za ka taba min abin da zai cutar da ni ba. Su amma kana ji na? Ina jin ka. Yanzu ya kamata a ce na samu hajiya ne mata bayani, domin ka san ba zai yiwu a ce daga yin aure na ya mutu in zo in sake cewa zan wani auren ba. Su amma dai ya kamata in je in same ta mu tattauna akan magana ko ba haka ba. Okay, dama ai ita hajiya ka ka je ka gaya mata. Idan ka je ka gaya mata na san ma za ta amince. Kai dai abin da nake so da kai anan shine kai ma kawai ka amince. In dai ka amince komai ya zo normal ba ka zauna kana wannan damuwar ba. Wannan shine. To shikenan karka damu, in dai ta bangare na ne baka da wata damuwa, na amince. Na sani. Yanzu kawai abin da za a yi zan tashi in je sai in samu hajiya mu tattauna. Hakan ma yayi. Yayi. Ni ma da ke can zan yi gida zan je yanzu, kawai duk yanda za a yi zuwa an jima dai mu haɗu. Mun haɗu kawai sai mu warware komai da komai. Ok, to shikenan su me zai hana mu karasa in ya so kawai sai kauce gida. Mu tafi. Mu je. San me switch? Dan Allah ka kai dare irin na jiya nan. Kaga haka kai daren nan. Ai kwalliya karshen ta sai zuwa ne na cikin kayan nawa. Dan Allah ka kai dare. Shi ma kin sani ba laifi na bane ba. Yanayin aikin da ya kasance haka. Amira duk duniya na kusa in kasance tare da ke. Ko ina cikin bakin ciki da bacin rai idan ina tare da ke, wallahi wishewa suke. To, shi kenan. So, da irin kwalliya kake son ka dawo yau. Yawwa. Kin san ƙorafin kwalin da ake yin sa haka. Yayi kamar arewa maso gabas nan kamar bai malafin malama. Wallahi irin sa nake so yake mu. Tuwon shinkafa, miyar vegetable. Shi ne abin da nake so. Na gane. Okay. Insha Allah zan yi maka. Tuwon shinkafa, miyar vegetable. Irin wanda ka ci ranar ko? Ba a magana. Shi kenan zan yi maka. So, da agogon ka karka manta. Amira na wani kaɗai. Ka sa na shi kaina. Allah na gode maka da ka bani mace ta gari irin wannan. Sarki ya tabbata ga sarki mai wannan halitta. Amira ta wani kaɗai. To shi ke. Zan koya aiki. Allah ya miki albarka. Duk wanda ya samu mace irin tawa, wallahi ya gode wa Allah. Ba da kuma ba Allah ya gane masa komai. Fatan alkhairi. So da ke da taɓa amma ba na so ban gaji da ganin ki wallahi. To mun ji yake yi da duniya. Sai ba da ta. An gaya maka bakar magana, idan aka gaya maka farar ci za ka yi aikin banza aikin waje. Wata matsala ce ta tinkaro. Azumin magana. Muddan kana son zama jari sai ka tsaya ka fuskanci matsalarka. Yanzu rayuwa hakuri ake da ita. Me kike faɗa wa bakar magana? Lai da kina da zuciya da kin daɗe da rabuwa. A ba matsala ba.